ibnu qudama rahmatullahi alaihi malami ga sheikhul islam cikin littafinsa na al-mughni bangare na 8 namba na 227 ya yi magana ta ilimi mai tsawo akan inda uba ya kashe ɗansa ko yarsa. Ya kawo maganganu na malamai da dama. Na farko, shin ana kashe shi ko ba a kashe shi idan kisan da gangan ya kashe? Na biyu, idan ana kashe shi a wani shari'i za a kashe uban? Idan ba a kashe shi, idan akwai diya a kansa ya zai diya din? Waɗannan duk maganganu na ilimi ibnu qudama rahmatullahi alayhi ya tantance su. Farawa na farko da hadisi da ake karantawa cewa la yuqtalul walidu bi waladihi, a magana mafi inganci na mafiya yawan malamai wannan hadisi bai inganta ba. Cewa ba a kashe uba da ɗansa in ya kashe, a magana mafi inganci bai inganta ba, shine magana mafi inganci. Gaba na biyu, shin ana kisasi idan uba ya kashe ɗansa ko yarsa da gangan ko ba a yi? Matsala ce khilafiya, malamai sun ƙara wa juna ilimi. A magana mafi ƙarfi na malamai shine in uba ya kashe ɗa da gangan shi ma ana iya kisasi a kansa. Me dalili? Suka ce na farko aya da ta yi magana akan kisasi bata toge ba. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumul kisasu fil qatla al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal untha bil untha, cikin bakara kenan aya 78. Kaga anan ba a toge cewa da wane banda wane ba. Sai suka ce kula ga wannan babu nassin da ya ce ba za a kashe ba, amma sai aka ce a wani sharadi ake iya yin kisasi a kansa. Ibnu qudama rahmatullahi ke cewa idan an samu intentional kisa da gangan, kawai ya ce bari ya kashe kuma sai ya kashe. Imamu Malik rahimahullah da ya zo fassara intentional kisa sai ya ce in uba ya dauki sanda sai da kiɗansa ko yarsa suka rasu, ya ce ba za a kashe shi ba. Idan ya dauki bulala yadda ke su ba za a kashe shi ba. In ya dauki karfe ya buga ba za a kashe shi ba. Sai ce intentional kisa sai ya kwantar da ɗan ko yar ya yanka su yankan rago, ya ce to anan za a yanka shi ma za a kashe shi. Saboda me? Saboda ya zama wannan shine hakikanin intentional. Kaga kula ga wannan matsalar kenan anan za mu ce ya yi kisan ganganci ko bai ba? Ba za a ce ya yi na ganganci na cewa ya kashe yar ba, don manufar ba ya kashe ta ba ne. Kaga kenan tunda ba kwantar da ita ya yanka ta ba, ba kuma wuka ya dauka ya yanka ta ko da a tsaye da ke nufin kisa ba, ransa ne ya ɓaci, yarsa ta yi zina, dalilin wannan zinar hankalinsa ya tashi. Kuma duk uba mai mutunci yarsa ta yi zina, ta yi cikin shege da ake faɗa, ai dole hankalinsa ya tashi. So ala ayi halin a magana mafi inganci babu kisasi a kansa. Sai me malamai a cikin magana na jumhur shine akwai diya a kansa, sannan baya ga wannan akwai azumi a kansa. Diya da azumi gashi nan koda cikin suratul nisa ko wa man qatala mu'minan khata'an wa ma kana li mu'minin ay yaqtula mu'minan illa khata'a wa man qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa ay yasaddaqu. Nisa ayata 92 zai zama kenan. Kaga anan akwai diya a kansa, amma idan tunda shine uba, idan aka ce an yafe to wannan diya ta faɗi. In ba a yafe ba to akwai raƙumai guda 100 da zai bayar, a kuma nan in ya bayar shi bai daga cikin masu cin wannan, in za a raba ba za a raba da shi ba. Amma in aka yafe shi kenan sai kuma azumi na wata 2 ko kuma kwana 60. In mun ce wata 2 ya kare kwana 29 to ya gama. Kagan aka ce 29 ne wata ta kare ya zama 58. In kuma ya datsi tsakiyan wata ba daga farko ba to anan sai ya yi 30 guda 60 kenan. Muna roƙon Allah ta'ala abin da ta yi laifi ne, sabon Allah ne, kaba'iri ne, amma kuma duk da haka a musulunci ba zai hana ce Allah ya jikanta ba. Muna roƙon Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya yafe mata. Duk inda ka ga mun ce Allah ya ji wane da ya rasu, a wurin mu fahimtar mu shine wanda ya rasu namiji ko mace, ko da yana da kuskure a musulunci ya rasu. Wannan shine ka'ida, to shi yasa ake at-tarahhum, so sai ka fahimce mu, shine kuma manhaji na magabatan mu na kwarai, duka akai suke rasuwa, suke tafiya. Ko da mutum yana aikata shirka ko wani babban kaba'iri, yin shirka bai nuna cewa ya mutu a matsayin dan wuta, ba haka bane. Saboda matasan mu lokaci da karatu bai ishe su ba su gane ka'idodi ba, wani sai dauka duk wanda ya fada shirka to shikenan ya zama kafiri. Ba haka addini ya karantar da mu ba. inna ilzama kufril
mutlaq la yastalzim kufr al muayyan. Ba wai daga mutum yayi abu shine kawai kai tsaye fita ce ba, akwai mawani'ut takfir wanda abun da mutum yayi kafirci ne ko shirka ma baka cire shi a musulunci. In ka kace zaka bi kowane mutum akan kuskuren da yayi na shirka ko ya fada ka cire shi, to ha sahabbai akwai wanda zaka kora dan sun yi aiki fiye Allah ke cewa wannan shirka ne. So a ka'ida mu rika bambancewa, ba wai duk wanda ya aikata shi kenan ba. Akwai abin da zai sa abin da ya shirka ne ko kafirci amma ba a cire shi saboda mai akwai mawani takfir. Wala yatimul hukmu hatta tajtami kullu shariti wal mawani tartafi. Akwai al-khata, akwai ash-shubha, akwai at-ta'wil, akwai al-ikrah. Duk wannan akwai al-jahal, duk suna hana a kafirta mutum. Shi yasa a ka'ida ba a kafirta mutum sai da yaqini. Idan akwai shubha 1%, wallahi ba za ka fitar da shi a musulunci ba. 1% sai da yaƙini. Shi yasa hakikanin takfiri a inda aka san addini sai an je gaban alkali yayi ta bincike ga akwai mawani sannan bai da wani uzuri. Amma yanzu sai muka mai da abun yayi daga kage ba da zaka ce wanda ya kafurta. Ba haka addini yake ba. Yin aiki kaza wanda ya kafurta amma bai zama duk wanda ya zama kafiri ba haka abun yake ba. Mu rika ganewa ba haka yake nufi ba. Aikin kafiri ne, aikin shirka ne amma bai zama duk wanda ya zama kafiri ko mushriki. Ba haka yake ba. Mu rika kiyayewa saboda akwai mawane mafhum tayyib.